Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku karta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku karta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Me yasa kake min haka ne? Da akwai lauje a naɗi, da mata gyala kuɗi, sirrin ciki za ya fashe, ke ce kika zama mafaka. Awal. Ina jinki. Gaskiya ayyukan gidan nan sun yi min yawa. Ya kamata a samu min wacce ta dinga taya ni. Ya kike so aiki na? So nake ka samu min wata mai aikin tunda kaga Bilkisu har yanzu bata dawo ba kafin ta dawo. Baki isa ba. Ban gane me kake nufi ba. Babu wata mai aiki da za a sake kawo cikin gidan nan. Idan ba za ki iya ba ki san ta yi kawai. Haba Awwal, dan Allah so kake aiki ya kashe ni? To ya kashe ki din mana, sai me? To idan baka sona, iyayena suna sona. Wallahi baka isa ba. To bari ki ji. Ko da Bilki za ta dawo gidan nan, ba za ta zo ta ci gaba da aiki a gidan nan ba. Saboda me? Saboda haka daga dama. Wallahi baka isa ba. Ban isa ba? Eh. Kin manta cewa gidana ne? Kike ga min cewa ban isa ba? Ha. To dan gidanka ne sai kuma aka baka ikon ka dinga azabtar da ni? Wannan shine azabtarwa? Eh. To bari ki ji. Bari ki ji na gaya miki kuma barin ƙara gaya miki. Babu wata mai aiki da za a kawo gidan nan. Idan za ki zama ki ci gaba da zama uku, in ba ki zama ba ki san daren ta kwatanci. Babu wata 'yar aiki da za a sake kawo cikin gidan nan. Ko kina so ko ba kya so babu wata 'yar aiki da za a kawo cikin gidan nan. Babu. Wannan magana na faɗa kuma na sake nanatawa. Babu. Ayin gaya miki tun ɗazu nake zaune anan nake zancen zuci ina ta gwada lamban ki baya shiga. To, na gane ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba, wajen kwana 4 baki dawo ba, har na fara tunanin neman yar aiki. A ina ce miki zan dawo jiya. To kin ga yanzu ba wannan ba, yi sauri maza ki shiga kitchen. Ki je ki daura abinci, kin ga mai gidan ya kusa dawowa yamma yayi. Ki daura abincin da in yazo zai samu ya ci tukunna. Yawwa yi sauri da Allah. To
Assalamu alaikum. Ya sani dai. Yaushe kika dawo? Yau da dawo. Idan Humaira. Kira min ita. Magana da na gaya miki jiya baki ji ba kenan ko? Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Me kike nufi da ba zai yiwu ba? Saboda gaskiya ni ayyukan gidan nan sun yi min yawa. Ba zan iya yin ayyukan nan ni kadai ba, dole sai da mai taya ni. Baki isa ba. Hakan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ina da gidana ni in shimfiɗa doka a ce mun ba za abu ba. Babu ma. Wahalan gidan nan ne fa ni ba zan iya ba. Saboda ayyuka sun yi min yawa, dole sai da mai taya ni. Baki isa ba wallahi. To a tunda baka son mai aiki, sai dai ka dinga yi wa kanka komai a gidan nan tunda ni ba zan iya ni kadai ba. Baki isa ba wallahi. Ke zaki komai, idan ko ba haka ba sai dai ki zaba. In zabi me? Zama da ni ko zama da mai aiki. To ai wannan zabin ka ne, ba ni ya kamata in zaba ba. Ni na zabi zama da ke kadai ba tare da 'yar aiki ba. Ni ba zan iya zama ba mai aiki ba. Idan ba haka ba kuma sai dai kai duk abin da za ka yi. Ni na riga da na yanke hukunci. Ke ni da gidana ki rika karya min doka? Ni da gidana ban isa in sa doka abu ba? Ni ma ai ban ce gidana bane, amma dai kawai dai ba zan iya zama ni kadai bane. Umaira. Na'am. Je ki gidanki sai na zo. Ki tafi gidanku. Kai? Bilki. Ki je ki haɗa kayanki ki koma garinku. Wani abin ne yin labai? Ba laifi kika yi ba, zan neme ki daga baya. Ki faɗa min me kika yi ce ki taho gida? Wallahi umma ni ban masa komai ba. Saboda baya kaunar ki ko? Ke ga kinan shafaffiya da mai. Kawai ni kaunana ne baya yi. Sai ya sani a gaba yayi ta mun faɗa ban masa komai ba. Ba wannan na tambaye ki ba. Ki gaya min gaskiya abin da kika yi mai har ya ce ki taho gida. To ni ban masa komai ba fa, kawai na ce masa ya samo min yar aiki ne ta dinga taya ni aiki saboda aiki yana yin min yawa, shi kuma ya ce wai ba yar aikin da za ta zo ta taya ni aiki. Sannu shafaffiya da mai. Wa kika taba ji aikin gidan miji ya kashe shi? Ko kin taba ji wani ya mutu akan aikin gidan miji ne? Watan kin fara sarkarcin nan naki ko? Kin fara wannan halin naki ko? Har yanzu baki daina ba ko? Wallahi umma ni fa ina iyakan kokari na. A ina kika kokarin kikai? A ina kika kokarin? Da hakurin wannan bawan Allah. Da hakurin wannan bawan Allah da baya magana tunda ya furta yace ki taho gida. Akwai abin da kika aikata mishi. Na san halinki. Ai ba yau kika fara yi ba. Oh, yayi kyau. Sai ki tashi ki je ki girka min abinci. Abinci? Dama abin da kika sana kenan. In baki na gidanki ba ai kiyaye a nan. Sha. Humaira! Ke Humaira! Humaira! Kin gama ne? Kika zo kika yi kwanciya? Umma na gama tun ɗazu. Au, in kin gama daman ki kwanta aka ce miki? To umma me kuma zan yi? Me zaki? Kwanciya ba naki bane, barin gaya miki. Tashi zaki ki je ki kwaba min fulawar da zan yi alkubus gobe.
Haba umma, in wani ina aiki a gidan nan sannan yanzu kuma kice in je in kwaba alkubus. Au, ni kike so in kwaba fulawar in soya ki ci ki kwanta ko? To baki isa ba barin gaya miki. Bayan kin kwaba fulawar, ina da ayyuka da yawa zaki je ki daura min girki. Amma au, ki da hankali, maza ki je ki kwaba min fulawar kuma daga nan ki daura min girki. Sha abin da kike yi a can kenan aka koro ki. To ba za ki min anan ba, barin gaya miki. Aiki yanzu kika fara a gidan nan. Yau ina jin ka. Ok. To ba matsala. Yauwa. me haka? Kamar ya me haka? Haba ya zan ci da guje yanzu nan gama yaro waje kuma ka zo ka hurgar da kwalban lemu. Yau ba ki ganin waya nake? To amma kuma wannan adalci ne mutum ya gama shan wahala tun safe yake bauta ya gama yin komai a gidan nan kuma tsaban kawai da an mai da mutum shi ba komai ba a zo a ce za a yadda kwalba. Ido na kake mara rashin mutunci. Ke an zubar din ki abin da zaki. Haba. To wallahi ba zan dauke ba. Ke ni zaki kalla ki ga haka? To mara kunya. Yayin naki zaki ga haka? To amma umma kina gani ya kyauta yanzu fa kawai ya shigo yana shan lemu ya hurgar da abin lemu fa kuma yanzu na gama shan wahala na gama gyara. Ni zaki wa rashin mutunci? An kwakwada miki mari na rantsi da Allah. Kaga Shamsu je ka. Rabu da ita. To sangartacciya shafaffiya da mai. To sai ki zo ki maza ki je ki daura min girki. Abinci? Umma dan Allah ki bar ni in huta. Wallahi hutu nake bukata. Au, ni kike so in girka in baki kici a gidan nan? To wallahi baki isa ba. Umma ki bari zuwa anjima sai in daura. Hutu yanzu nake bukata a daura min girkin yanzu nan. Ka tura Umaira gida. Baka zo ba, ba mu san kuma laifin da ta aikata ba.
har ka koro ta gida. To bata sanar da ku laifin da ta aikata a gare ni ba kenan har na sa na koro ta gida. Bata faɗa min komai ba. To ummatin da Allah ya sa gani gaki gata ga kuma Shamsu, to sai ta faɗi laifin da ta yi wanda ya sa na koro ta gida. Humaira, me kika yi masa har ya koro ki gida? Faɗa min. Awwal ina ga ya dace ka faɗa tunda ba za ta yi magana ba. Umma, a matsayina na mijinta, kwata-kwata ba ta iya yin wasu abubuwa da ya kyautu ta yi, wasu nauyi da ya suka rataya a kanta a matsayinta ta matata. Ba ta kyautata min ta ko ta wani hanya. Kin ga a kullum na shigo gidana zan zo in sami gidan a hargitse, datti ta ko ta ina, hatta inda muke kwanciya ba ta iya gyarawa kwata-kwata, ko ina cikin gidan a hargitse. Babban abin da yake min takaici ma shine abinci, wannan abincin arziki ba ta iya girkawa a gare ni, ta bani abincin da zan ci. Wai dan tsabar lalacewa sai dai yar aiki ita ce za ta girka abinci ta bani, ita tana zaune a gidan. Duk lokacin da aka ce yar aikin bata na, to fa shikenan asirinta ya tono, saboda ita ba za ta iya yin girkin ba. Waɗannan dalilan ya sa na ce to babu wata 'yar aiki da za ta sake zama a gida. Na sallama 'yar aikin, ita kuma ta ce sam a tattau babu inda 'yar aikin za ta je, dole sai dai a zauna da 'yar aiki, ni ban isa in ba da umarni ba a cikin gida. Wannan abin da ya bata mare kenan na sallame ta, na ce ta tafi gida. Awwal kai namijin kokari, dan ko ni ne nake position ɗin ka zan yi abin da kake, ba ma ni ba, kowane namiji ina cikin wannan yanayin wallahi zai abin da kai. Gani ko umma? Na sani halinta ne za ta aikata. Na san ba laifinsa ba ne, laifinta ne. Ba zai taɓa aikata haka ba sai da dalili. Na san halinta kuma ba zan taɓa zarginsa ba, har ga Allah. Ba ki wa kanki adalci ba. Ba zan taɓa zarginsa ba, kuma har ga Allah ba zan ji haushinsa ba, saboda halinki ne. Awwal, abin da nake so da kai dan Allah, kamar yadda kai haƙuri a baya, ka ƙara yin haƙuri da Allah, kai haƙuri kamar da matarka. Ta yi min rashin kyautawa da yawa, ta yi min abubuwa da yawa da ya kamata a ce na sake ta, amma haka na daure ne haƙurin zama da ita. Kai haƙuri Awwal, ka ƙara haƙuri. Shikenan babu dama, tashi mu tafi. Mafaka ta gyara gida, amma fagari da cida, iska ce za ta taho kafin kwai zubi da ruwa, da akwai lauje a naɗi, da mata gyala kuɗi, sirrin ciki za ya fashe, ke ce kika zama mafaka. Dan Allah ka yi haƙuri bisa abin da na aikata maka kwanaki. Wallahi sharrin shaiɗan ne, kuma na yi alƙawari insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba. Ba komai ya wuce, amma na tabbata da ni ne miki abin da kika yi mu. Na tabbata da kina nan kina ta surutu a kai. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina tuna abin da ya wuce, ni dai kawai burina ka ce ka yafe mu. Ba komai ya wuce. Na gode. Sannan sai wata alfarma kuma da nake so ka yi min. Dan Allah ina so in dawo da Bilkisu mai yi min aiki, amma duk wani abin da ya shafe ka ba zan bari ta yi ba. Ni zan yi tun daga kan abincinka, suturanka, wankewa, a inda za ka kwanta, duk nauyina ne ni zan yi. Wannan ba matsala ba ce, inda maganar Bilkisu ce, Bilkisu za ta dawo, ko da baki faɗa ba. Na gode mijina. Amma dai lokacin da ba ta dawo kuma za ta dawo ne a wani yanayi na daban, ba a matsayin 'yar aiki ba. Matsayin me za ta dawo?
za ta dawo ne a matsayin matar gidan ita ma. Idan wasa kake yi, don Allah ka daina min irin wannan wasan. Wallahi ba na so. Daga sai kake wai zaka auri Bilki? Idan wasa kika ɗauka ki ajiye, saboda idan baki da gaske ba kina zaune a gidan nan za ki ga ta shigo, ran da ta shigo za ki tabbatar da gaske ne kenan. Me yasa zaka yi min haka? Halak fa na aikata. Dan Allah, dan Annabi, ba dan halina ba. Ka yi haƙuri ka janye maganan aurenka, ka haƙura da ita. A'a, wallahi ba zan iya ba. Ki haƙuri. Na yi maka alƙawari, duk wani abin da kake so zan aikata maka shi. Ba zan sake jayayya da kai ba, duk wani abinka da ya zama haƙƙina zan yi maka. Ki haƙuri fa. Maganar aure na da Bilki ya riga ya nisa. Tun daga ranar da kika ɗauki kafa kika fice daga gidan nan, na tafi na je na samu iyayenta muka yi magana suka amince suka bani aurenta. Zuwa ranar Juma'a za mu je a ɗaura mana aure da ita. Idan kai haka, ka nuna min kamar baka haƙura ba duk da haƙurin da na baka a baya. Na haƙura mana. Da ban haƙura ba zan dawo da ke gidan nan ba. Mafaka ta gyara gida, amma fagari da cida. Iska ce za ta taho, kafin kwai zubi da ruwa. Da akwai lauje. Ina cikin tashin hankali ƙawata. Wallahi mijina wai aure zai ƙara. Wai kin san ma wani rashin mutunci? Kin san wai 'yar aiki na zai aura? Yarinyar da ke min aiki a gida, ta min wanke-wanke, ta min shara, ta girka min abinci in ci, wai ita zai aura a cikin gidan nan? Wallahi kuwa I'm serious. To, na gode. Ba zai yi ba. Wallahi babu wata 'ya mace da ta isa ta shigo cikin gidana ta yi raba daidai da ni akan mijina. Lafiya? Ki tashi ki fita ki bar gidan nan. Kamar ya? Kamar yanda nake nufi, ina nufi ki tattara inaki ki bar gidan nan. Yau fa aka auro ni. Yau na tare a gidan nan. Ko kwana ban yi ba? Wani irin abu ne haka? Idan kina son kanki da lafiya, idan kina neman nutsuwa ki gama da duniya lafiya, to ki tattara inaki idan ba haka ba zan miki illa a gidan nan. Zan raba ki da gangan jikinki. Ko kwana ban yi ba? Wani irin abu ne haka? To ina ruwana da auro ki aka yi? Ke kika san auro ki aka yi, amma ni ina miki kallo ne a matsayin karuwa. Kai? Karuwa? Karuwa? Ni kike kira karuwa? An gaya miki ko akwai abin da zaki yi? Lallai ko zan baki mamaki. Idan baki bani mamaki ba ni sai na baki mamaki. Wallahi ba za ki kwana a gidan nan ba. Ki tattara ina ki da ki fita ki tafi gidan ubanki, kin ji na gaya miki. Wallahi na rantse da Allah ba wanda ya isa ya fitar da ni daga gidan nan. Wallahi Bilki baki isa ki kwana a gidan nan ba, yau sai kin bar gidan nan. Ke kika auro ni? Ko ba ni na auro ki ba, za ki bar gidan nan. To shikenan. Mu zuba magana. Kar ki dauka barazana nake miki. Wallahi ba barazana nake miki ba. Idan baki bar gidan nan ba zan illata ki. Ke ce zaki nadamar wannan haukan da kike yi. Ba zan taba yin nadama ba. Ko kashe ki ne, na kashe banza, na ci bulus saboda baki da gata. Baki da wanda zai tsaya miki. Idan na kashe ki na ci bulus wallahi. Bismillah ga ki ga ni. Haka kika ce? Kware mako.
ba za ta fita din, ba inda za ta je. Kamar yadda kike matata haka ita ma take matata, ba inda za ta je. Wallahi ka ce yarinyar nan ta tattara kayanta ta bar gidan nan. Ki shiga taitayinki. Na gaya miki. Awal, ba fa barazana nake yi ba, da gaske nake fa. Yauwa. Bude ma miki hannu. Ba ki da hankali ne? Wuce ki ba guri. Wallahi ba zan matsa ba, wannan yarinyar sai ta bar gidan nan. Wannan wani irin bala'i da masifa ne. Tun da aka kawo ni gidan nan kin hana ni shan iska, kin hana ni shan ruwa. Wannan wani irin bala'i da masifa ne haka. Ha, baki ga komai ba ma tukunna. Sai kin bar gidan nan, idan baki bari ba ki ba kwanciyar hankali. Ai ba ke kika auro ne ba. Ke maganin barin gidan nan kina ganin kamar wasa zai fada akan ki wannan. Ni kawai abin da nake so ta tattara gidan kayanta ta bar gidan nan saboda ba na son ta, ni na tsane ta. Ba zan sake ta ba. Kuma ke idan kika matsa wallahi za ki bar gidan nan. Ki matsa ki wani guri. Wallahi ba zan matsa ba. Kawai ka sake ta. Na rantse da Allah, abin da nake so da kai shine kawai ka saki yarinyar nan yau ta koma gidansu. Idan ba haka ba, babu wanda zai kwanan kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Ba za ta fita. Kuma wannan maganar da kike cewa ta fita, idan kika wasa zai fada akan ki. Yanzu Awwal, barazana kake yi min akan wannan? Ba barazana nake miki ba, da gaske nake wallahi. Haba Awwal, ni ba zan bari wannan kutakan yarinyar da ce za ta sa igiyar aure na yi rawa ba. Kawai ka sake ta. Yauwa. Ki shiga ki dauki kayayyakin ki fita, na sake ki. Yanzu Sadiq, akan wannan karuwan ka sake ni? Na sake ki. What? Karuwa? Kake ƙara buɗe baki ki ce mun karuwa. Tabbas aurena zai iya mutuwa idan na tayarwa da mijina hankali. Biyayya ga mijina ya zama dole gare ni, da na koma gida na ci gaba da shan wahala. Gara na haƙura na zauna na rungumi wannan auren a matsayin jarrabawa a gare ni. Dama ta gyara kuɗi, sirrin ciki za ya kashe, ke ce kika zama mafaka. Umaira. Ha, ka dawo? Me yake da miki haka? Wallahi babu komai, lafiya ta kalau. Kawai dai abubuwa ne suka ci kwaikwaye min gaba daya. Sai a hankali, kamar ya kenan. Dan Allah dan Annabi Awwal, babu halin da za a ba a dakatar da wannan auren? Magana auren nan ai babu abin da zai sa a fasa shi ai. Kawai rana ake jira. Idan kika ga an fasa sai dai in mutuwa ne ko kuwa a'a idan ita ce ta mutu. Ki haƙuri fa, dole sai kin daure. Bayan ya kamata ki dinga hutawa. In yaso an jima ba sai ki ci gaba ba? Karki damu, ai wannan aiki ne da ya kamata a ce kowace mace tana yin shi a gidan mijinta. Babu wani abin gajiya a tattare da shi. Zan kammala zuwa an jima sai in huta gaba daya. Shikenan, da kyau. Allah ya bada lada. Sannu. Ya dawo? Ya dawo, yana daina. Yawwa, to kinga ko ya dawo a daidai kan gaba. Bari in ɗauko ka.
Ya raga kana ɓata fuska. Ba ku. Ko shi ma wannan abincin zaka ce bai yi maka bane. Kya bari ai sai na faɗa da baki na ko? To ai ina riga na san hali ne zaka iya cewa bai yi maka ba. Kuma wannan abincin da baka isa ka ce bai yi ba. Ya. Ana raƙushi. Ban gane ka ƙoshi ba. Yalli kuma? Yalli kamar me kenan? Kamar sabon wata. Allah! Wata sabon wata kyalli ne da shi haka. Labai wajen ka na zo. Wajena kuma? Lafiya? Na zauna in sake baka haƙuri akan abubuwan da na aikata maka a baya. Na ga miki ai na yafe miki. Idan da ban yafe miki ba ai ba zan ma rinka sauraron ki ba. Na sani. Amma baka kula da ni. Baka cin abinci na. Baka bani lokacin ka yanda ya kamata. Hakan ne yake tabbatar min cewa kaman baka yafe min ba.
na yafe miki. Tunda dai ta nemi afuwa, a yafe mata mana. Na yafe mata har abada. Sannan kuma zan ci gaba da kula da ita kamar yadda nake a baya insha Allah. Shi godiya take. Na gode. Dan Allah ke ma ki ƙara yafe min abin da na aikata miki. Kake damu. Aikin ayi ba wani damu. Kuma ya riga ya wuce. Insha Allah hakan ba za ya kuma faruwa ba. Matsala. Na gode.